Ayya ja siya ne. Wallahi normal ya kana ina ne na shigo ta cikin area. Wallahi tallahi na shigo mai adai sai wani raina mun ma hankali yake yanzu nan bi a saba sai na kace shi. Normal ne na ga unguwar duk ta cancanta sosai ne ya gane. Malam kudin. Ya kai kudin zan baka? Ka baka wani. Waya nake ta kiran wayar ki Fatima amma baki daga ba. Sai kai fa ka san bana kin daga waya. Sai dai idan matsala aka samu. Matsala kamar ya? Allah isa dai ba abban ku ne ya kwace wayan nan ba. Kawai dai barayin waya ne suka kwace min waya. Amma dai kin sanarwa da yan sanda ko? Kai abun mu ya ce kada in faɗa wa kowa. Yanzu ma dan kai ne yasa na faɗa maka. Dan ya ce zai sai mun wata. To ba damuwa. Yanzu zan kawo miki wata wayar. To shikenan nagode. To yanzu zan zo an jima da daddare. Anya sare wannan fa barayin waya sun yawa kawai ka bari sai dai ko gobe da safe ka dawo ko zuwa da rana haka to shikenan Fatima Allah yadda zan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أما بعد kamar yanda muka tsaya a darasinmu da ya gabata muna magana ne akan hadisi na ɗaya wanda yake mana bayani akan hadisin ibn abdullahi ko kuma mu ce abdullahi bin mas'udin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an abdullahi ibn mas'udin radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man mata wa huwa yad'u ma Allah niddan yace dakhala an-nara muttafaqun alaihi hadisin nan yana mana magana akan cewar duk wanda ya mutu yana bauta wa wani Allah ma'ana bautarsa ba ga Allah yake yin ta ba to ya sake ya mutu akan wannan tafarki to dakhala an-nara zai shiga wuta ko a ce ya shiga wuta muttafaqun alaihi wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi abinda ake nufi da muttafaqun alaihi kenan a gurguje wannan hadisi yana mana bayani ne akan duk wanda ya sake ya mutu a bautarsa ba Allah Ubangiji yake wa ba to lallai makomarsa ita ce wuta don haka lallai sai mu taka tsantsan da irin wannan rudin zamani da ya zo mana ina ga saboda ƙurewar lokaci kuma na ga lokacin sallah ya ƙurato idan da tambaya za a iya yin tambaya kafin mai addu'a sai mu tashi mu je mu yi sallah gaba ɗaya Allah ya sa mu dace. Malam ina da wata tambaya me hukuncin wanda yake da niyyar yin layya kuma har ya mutu bai ba? To faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai niyya tana isarwa ga aiki ne domin kai niyyar yin abu Allah bai baka damar yin wannan abun ba to ana rubuta maka ladan wannan niyya kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo masa da ragon layyansa an kawo masa raguna ne guda biyu na farko da ya yanka sai ya ce wannan ya yanka ne a karan kansa wannan layyan nasa ne na biyu kuma da ya yanka sai ya ce wannan ya yi wa al'umarsa yanka ne saboda me saboda irin soyayyar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana don haka idan baka yi layya ba Allah bai baka ikon yi ba kana da riba biyu ribar ka ta farko shine ana baka ladan wannan niyan sannan riba ta biyu
ka riga ka yi layyan tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maka, kaga ba wata layya da ta kai ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga ita ce wannan a takaice, saboda kurewar lokaci za mu yi addu'a mu je mu yi sallah. Allah ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sada mu da dukkanin alkhairai na duniya da lahira. Gari Allah ya baka yawan rai. Malima Barka da wannan lokaci. alhamdulillah. To Allah ya ƙara jagora. Amin amin. To wato mai gari akwai abubuwa da suke ta faruwa a garin nan naka, ko in ce garin nan namu. Liman ka ce a gari na ne kadai. Ai abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan ai suna da yawa. Ka ce dai na kusa da shi ne ka fi damuwa da shi ko wanda ka sani. Abubuwa dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amuran garin nan da ƙasa baki daya liman wallahi sai tsananin addu'a. Sai addu'a. To ya za a yi? Halin da ake ciki Ana yi. ana buƙatar mutane wato su nutsu Gaskiya ne. a haɗu gaba ɗaya mu gaya ubangiji subhanahu wata'ala halin da ake ciki. Gaskiya ne dan ba abin da yafi karfin Allah. Yawwa. Salamu alaikum. Wa alaikum Salamu alaikum. A'a. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Allah baka yi rai. Allah baka yi rai. Ya kamata a nemi fita a garin nan. Na biyo ta lungun hayi. Na ga wasu yan iskan yara sun tare gidan Malam Iliya sun kwace mata waya. Yanzu abin da ya faru? Yanzu nan. Ina ƙwaro. nan shigowar ka? Yanzu nan na biyo na gansu. Shikenan Ke magana. Lima, shikenan ta faru ta kare. Abinda muke jin labari a wani gurin yanzu ya zo gari na. Ya zo wannan unguwar tawa. Kai Wani inna duk- lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya saka da alheri da kana faɗar wannan ka zo, kana gani ka zo ka faɗi wannan abin. To ai yau Allah baka yi rai ban tare numfashin ka ba. Wannan abin da muke yi shine jama'a suke ce mana munafukai. Kuma abu munafurci a ciki. Mu Ka ga gaskiya ka faɗa shine munafurci. Kamar da nake magana ne addu'a. Ta addu'a. Kai kuma daga yanzu ba ma wai kwacen waya ba. Duk abin da ka gani a garin nan wanda baka ku ne matasa. So abin da kuka gani a garin nan wanda baku yarda da shi ba, baku amana da shi ba, ko ba kuwar fuska tana safa da marwa. A zo a sanar da mu. Insha Allah ni kuma Eh. lungu da sako a garin nan duk inda naga wani abu ya kwararo wanda ba a daidai ba Eh. sha maka Allahu zan garzayo in tsegunta ma Gidan gari. alakarai alakarai maliman ni zan ƙara koma tunda a gurin aiki nake da taso Allah ya saka da alheri. Amma abin da Allah ya taimaka kan. nagode Yau. Hey, how far? Matsalan mutanen garin nan kenan a zo a ta yi muku turanci ba kwa jin turanci. Tambaya na zo da shi. Allah ya sana shi. Ka san ina ne shagon nasu mai dinki? Gaskiya ban san wani nasu bane sai dai na so mai dinki ya sani. To ya zan yi taso kawai ka kwatanta mun wajen. Ka ga nan la? Eh. Ka miƙe shi wancan line. Eh. Shago na farko. Eh. Shine shagon nasu. Okay, thank you very much. No best. Yawa Sadiq ka ce min za ka zo ne ta jiran ka na ji shiru. Wallahi Fatima. Wani uzuri ne ya tsayar da ni ne karfi amma dan Allah ki mun uzuri. Wallahi ni ma na so in zo da wuri. Sadiq mun yi magana da ummu ta ce ka turo maganar turo iyaye. Mun ta kuce ta ce ki turo iyayena? Eh. To shikenan Fatima insha Allah zan yi kokari zan gaya wa dadi da umma insha Allah duk abin da muka yanke zan zo in faɗa miki. Shikenan Sadiq. Insha Allah kai ki samu damu. To shikenan Sadiq ina sauri don umma ta ce za mu fita unguwa. To unguwa ina zaki je? Ta ce dai zan tsaraka ta unguwa ne. To shikenan Fatima amma dan Allah kin kika ji kar ki dade. Dan Allah ki bari ki dawo da wuri. In Allah ya yarda. Kin san bana so naga kin yi nisa da gida. In Allah ya yarda. Yawwa Fatima na gode. Aha. Yanzu zan koma sai na zo an jima ko? To shikenan. Na gode. Allah ya kiyaye. Yawwa ba komai. Wai kai sai ka ce maye? Ko me sake ce min maye? Ka takura rayuwa ta fa. To ai ina son ki ne ba kin ki nake ba. To na ce maka ina son ka?
Ya rage sauri ka wancan bana. Allah ka samu soso a ciki yadda yanzu daɗin takawa. Amma fa da layi. A kamar ya da layi. Allah banka ana nawa. Amma ka sa mun soson a ciki. Na sa ma fari shida ne. Fari soso nawa ka sa? Fari shida. To durin mu ya yi lissafi. Ba bane. Na yi ne. Ina gajiya. An yi lafiya? Lafiya lau. Ya maganan kuɗi na ne? Wallahi da mun maganar kuɗin adashin na zo in miki. Bikin kanwata aka yi, to kuma duk kuɗin suka kare. Amma in Allah ya yarda ƙarshen wata zan kawo miki. Ƙarshen wata? In Allah ya yarda. Kin tabbata? Na tabbata zan kawo miki ƙarshen wata insha Allah. To shikenan. Ke ba mu wayannan. Waya ta ce fa. Ba za ki bayar ba? Ita wannan yare da ka ganta nan. Sunanta Maryam. Ai kaman haske ne da duhu. Malam yau a ce yar mu ta yi aure a birni ai ba karamin jin daɗi kai kanka sai ka canja. Jimron Multimedia ke gabatar muku da nunin kallo mai fitarwar sigar salon fitar haka. Zuciya da gudan jini na gudana ne a lokaci daya a kuma gangar jiki. Amma wani lokacin abin yakan sha bamban. Akwai wani mayin yaro yana son ta ko bai da ko sisi yaron. Da haka idan ka je ka sa ranka an gama komai. Malam Iliya gaskiya abin da kai mun ban ji daɗi ba amma ka riga ka san na ba da yarinyan nan ai. Ina za mu tsaya ga dan birni mu biye wa dan ƙauye. Ni magana ɗaya nake ko da ƙarfi sai na aura ma ita. Ai ni da ni yaya zai bari. Ya rabu da Maryam ga ƴan mata nan da yawa a gari. Ka daina mun irin wannan magana. Kun ga mana furci ina jin ku abin da ku da Shin ka san ita guguwa ta talauci ba ta da daɗi ba kamar game da wanda ta rada da ƙasa. Malam Iliya ya fa san mun ba da yarinyan nan Maryam. Amma ya zo wai ya kawo yaro daga binni wai ya zo ya ce wai a kawo shi a bashi Maryam. Tana suna ina san da zaka ce rike Sali ba ca ne ka rabu da ita ba. In dai ba su kake ci ma kar ka ƙara zuwa gobe. Labari ne mai jan hankali game da masoya wanda da farko an riga an yi wa wani alkawari ganin cewa shi dan talaka ne ma'ana dan yakubayi dan alhakum sa'a rugum katsam sai ga dan masanu da shuni ya faɗo dafin so rubuta labari Musa Musa ɗaukar nauyin shirin Hassan. Wai kai me matsalan ka da shiga na ya haya ka shiga hankalinka na ce ka rabu da ni ba kai ka ƙara shiga harkata. Ba da umarnin wannan shiri Ahmad Loba dafin so. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a tashar mu da ke YouTube channel mai suna Hassan Sani TV a duk ranar Litinin da misalin karfe 8 na dare sai ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Dafin so